Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake saduwa a wannan gidan TV nawa mai albarka na Fantami TV Concept. A yau wannan gidan TV nawa mai albarka ya yi karo da wani babban bako, Malam Muhammad Suleiman Muhammad, wanda aka fi sani da Malam Abba Jeka da Fari, wanda shi ma ya zo ya gabatar da addu'a a wannan gidan TV nawa mai albarka, sannan kuma shi ma ya zo zai bada wata gudunmawarsa akan tafiyar gidan Professor Isa Ali Ibrahim Fantami. Malam Abba Jeka da Fari, barka da shigowa wannan gidan TV albarka. Barka da wannan lokaci. Masha Allah. Malam Abba, me ke tafi da kai yau a cikin wannan gidan TV na mai albarka? To Malam Ibrahim, kamar yadda aka sani ko yaushe mu idan an gan mu wajen fage da ya shafi tattaunawa ba kowa muke isar da sakonsa ba illa mai gidanmu Professor Isa Ibrahim Fantami, maji daɗin daular Usmaniyya, gwamnan gobe idan Allah ya yarda. Sannan a daidai wannan bigire din ina kassama tattaunawa na zuwa kashi 4 zuwa 5 idan lokaci ya bani dama. Mataki na farko ina son zan ainihin wato bayyana qualities na Professor Isa Ibrahim Fantami. Sannan abu na biyu zan yi kira ga al'umma domin su kula da irin wannan qualities din da na faɗa a kayan shi Professor. Sannan a mataki na uku zan yi kira ga ainihin wato shi mai girma His Excellency Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya dan majin gidan Bayero na farko, akan cewa ya gane waye ne hannunsa zai kai kayi a daidai irin wannan lokacin da muke tinkara na ainihin wato zaben fidda gwani a wannan jam'iyyar mai albarka ta APC. Sannan da ga ƙarshe kuma na yi fatan alheri ga ainihin wato wannan gidan TV namu gabaki daya. Abu na farkon ce zan yi bayani a kai shine qualities na Professor Isa Ibrahim Fantami. Wato tsawon shekara ya kai 3 nake yawo nake yin bayani akan waye Professor Isa Ibrahim Fantami. Abun farin ciki shine ban taɓa yin bayani akan wani alheri na Professor na maimaita ba, saboda yana abun da yawa. Inda zan yi shekara ko yaushe a ce duk rana sai na yi hira akan Professor, wallahi ba lallai in karisa wa'annan tattaunawa din ba. Dan haka abin da nake so jama'a su gane shine abin da zan gutsura mana a yau dangane da Professor shine Professor Isa Ibrahim Fantami yana da qualities wanda ya dara da yawa daga cikin wayannan 'yan takara da suke kokari da gogoriyon sai sun zamanto an ba su takarar gwamna a jihar Gombe. Abu na farko, Professor Isa Ibrahim Fantami yana cikin ministoci a ƙarshen gwamnati wacce tafi kowace gwamnati kalubale a cikin Najeriya, shine gwamnatin mai gida ainihin wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, marigayi Allah ya ji kansa. Sannan dukkanin wanda ya je wannan mataki din, a ce dukkanin ranar Laraba ana yin Federal Executive Council meeting tare da kai. A wannan waje din akwai ministan matasa, zai zo faɗi matsalolin matasa, sannan ya faɗi meye solution a kai. Sannan za a samu ministan tsaro, ya faɗi meye ne matsalolin tsaro, sannan meye ne solution a kai. Sannan a wannan zaman za a tattauna da ainihin ministan noma, ya faɗi meye ne matsalolin noma, sannan meye ne solution a kai. Dukkanin waɗannan abubuwan wanda bai je ba lalle yana da irin wannan ilimi din ba. Abin da nake so mana shine dukkanin wata matsala in dai tamu ne a matsayin mu ta al'umma a jihar Gombe mai dauke da kalmomin guda 11 kacal, to wallahi Professor yana da maganin ta, domin an tattauna maganin matsaloli na jihohi 36 tare da shi tsawon shekara 4 ba tare da kakkautawa ba. Wannan quality na farko kenan. Quality na biyu yake magana akan Professor Isa Ibrahim Fantami, shi mutum ne wanda idan ya tsinci kansa a waje baya kallon menene iyakacin aikinsa, a'a wajen nemo wa al'ummarsa ci gaba ko ina yana shiga. Ƙaramin misali guda ɗaya a nan shine a cikin wannan jihar tamu ta Gombe, Professor ya kawo mana wani program da aka yi na wato National Adopted for Privileged Smart Agriculture NAFSA. Wannan yana ƙarƙashin Ministry of Agriculture ne, amma na san da yayi ya samo wannan abu, aka zo aka ɗibi matasa sama da guda 200 aka koyar da su noma irin na zamani da kuma kiwo, sannan aka ba su taki, aka ba su iri, aka ba su naira 100,000 domin su je su kama gona su dogara da kayansu. Wannan fa ba ƙarƙashin ministirin da yake waje ya je samo al'umma. A gurguje nake yi domin kada in cinye lokaci daga ainihin wato zan dan ƙara akan wannan maganar taka. Idan kan lura da mutanen da aka ce an ɗauka mutane aiki a Gombe mutum 700, na malai, to zaka ga dukansu ba cikin ba bangaren inda yake bana communication.
kwarai da gaske zaka ga babu wata federal parastatal wanda bai dauko dan Gombe je jefa ciki ba. Ai Malam Ibrahim idan muna zan yi akan magana wannan magana ina godiya da shi da ban cika son ma in yi bayani akan aiki da mutum ya bada takarda aka sama masa ba a wanda ya zauna ba zai iya yi wa kansa komai ba aka zo aka ɗauke shi aka ce zo dogara da kanka akan su ma nake yin bayani domin ai masu karatu muna musu fatan dama sun wahala Allah ya ba su nasara wannan wanda shi ya zaune bai san ma ya zai yau da godansa ba aka zo aka tsaya akan sha'aninsa a cikin wannan jihar Gombe din mun zo mun tattauna da yan jaridu mun yi taro da yawa sun je sun shaida kalli tsarin da malam ya kawo na Digital State Initiative wanda malam ya zo shi ya kirkiri abubuwa na koyar da matasa ayyuka da ya shafi ainihin wato na'ura mai kwakwalwa sannan a ɗauki kwamfutan a baka ta wajen naira 800,000 miliyan 1 miliyan da 200,000 an koya maka yadda zaka rayu a cikin duk inda ka samu kanka a cikin duniya domin a duniya irin ta yau babu inda ake fata mutum ya je shi face yana da abun da zai iya tallafa ma rayuwarsa kuma a duniyan yau shine kawai abin da shafi harka na ainihin wato kwamfuta din nan sannan malam ya koyar da waɗannan abubuwa din Malam Ibrahim in ina magana akan qualities na Professor Isa Ibrahim Fantami wallahi sai mu kwana ina maka ƙarin bayani ba zan gajiya ba dan haka abu na ƙarshe zan kulle akan qualities na Professor Isa Ibrahim Fantami shine dangane da waɗannan 'yan takara da suke yin hunkuru na cewa a ba su takara za su yi kaza mu kalli menene suka yi lokacin da suka samu dama shi Professor shine wanda ya riƙe kujeran minista aka ce ya gama aikinsa da A+. A+ ba maganan A ba, A+. Ma'ana dukkanin nauyi da ya kamata ya sauke kuma ma har da ƙari. Don haka ashe idan za mu kalla waye ne ya kamata mu ba wa amananmu, mu ba wa riƙon rayuwanmu, mu ba wa riƙon mulkinmu sai mu kalli waye ne a jiya ya yi dan shi ne muke sa ran zai yi gobe. Amma na wanda ya zo shi ya zauna ba abun da ya yi sai ya ɗuma kujera ko kuma ɗaukar naira 2,000 2,500 ya ba wa yara su yi zagi wanda suke so su zaga a cikin midiya domin ya ribatu da rashin aikin yin su wannan ba abun kalla ba ne dan ƙila idan ya samu dama gobe zai ƙara rusa mana al'umma mu kuma rushewan al'umma rushewan mu ne gaba daya dan haka akan kishin jihar Gombe tabbas dukkanin mai hankali in yana zarin wa ya kamata a ba wa dama ba kowa bane illa Professor Isa Ali Ibrahim Fantami a guguje irana izuwa ga ainihin wato shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na sha kiransa wajeji da dama idan Allah ya bani iko aka ce zan yi magana wato Bahaushe yana da wata magana da yake cewa ko da naka kaso na kwarai domin sau da yawan lokaci naka din zai ba da kai in bai zamanto na kwarai ba tarihin siyasa ya nuna abubuwa da yawa a cikin wannan kasar tamu da ya kai ya zamanto wa'azi yau kalli irin abin da ya faru tsakanin gwamnan da ya bari da wanda ya kawo a cikin jihar Kaduna yau kalli tarihi abin da ya zo mana da shi tsakanin wanda ya tsaya sai ya kawo gwamna a cikin jihar Kano ba rikicin su nake so mu tattauna ba a'a menene ya gudana a tsakani akwai dai waɗansu abubuwa da ɗan adam zai lura da su don haka ashe idan za ka yi zaɓi na ƙwarai zaɓin al'umma kuma ka yi tsakaninka da Allah tsakaninka da Allah saboda Allah zai kalli zuciyanka ba zai bari ka tozarta ba don haka a cikin dukkanin wa'annan 'yan takara ɗin wai akwai abun da kalmar da Bahaushe yake cewa wai mage ko ta ce maka ta ɗauki azumi idan ta kalli ɓera wallahi sai ta karya wannan azumin nata saboda ko da sun ce muna tare da mai girma gwamna ya kalla a baya suna tare da shi wannan ke magana a kayansa Professor Isa Ibrahim Fantami shi gwamna ya san irin gudumawan da ya bashi digitally duk abubuwan da ya a lokacin da mai girma gwamna yake mulki ne a bayyane yake ya lokacin ma da aka tashi neman takarar tazarsa na mai girma gwamna shi Professor ya ba da gudunmawarsa digitally domin kare kuri'u da ta suka dangala wa shi ainihin wato dan majan Gombe saboda kada a sananta masu kada a yi masa ainihin wato arin gizo akan kuri'usa ya ba da gudumawa a ɓoye ya ba da gudumawa a bayyane sannan wai aka ce da me kama ake yin kota yau idan aka ce waye ne zai tafi cikin Abuja ba bako ba shine Professor Isa Ibrahim Fantami ya san hanyar majalisa domin anan aka tantance shi ya san hanyar ofis din shugaban kasa domin anan ake yin mitin duk sati ya san ministries din nan gaba daya domin waje da ya rayuwa da abokanansa in an tashi nemo wa Gombe ci gaba zai motsa sannan ba iya Najeriya ba in an ce za a tsallaka waje mutanen waje yankin Larabawa mutanen waje yankin Turawa ba su san kowa ba cikin wayannan yan takarar namu sai Professor Isa Ibrahim Fantami su ko ba su baka taimako sai sun san ka domin yadda ake nema don haka ashe idan dai za a kalla to mai girma gwamna
babu wanda ya kamata a ce kai riko da hannunsa kamar shi Professor Isa Ibrahim Fantami, saboda ne babu komai yake ce maka kai yayansa ne, yake mutunta ka, yake ganin kiman ka. Ba mu taba ganin ka gayyace shi wajen taro bai amsa irin ka ba, mu taba ganin ka gayyace shi rakiyan al'amari bai raka ka ba, bai yadda tura wakilci ba, in dai aiki naka ne ya yadda ya bada kansa ya miƙa wuyansa domin samun nasarar jihar Gombe, wanda kuma kai muna da shaida kyakkyawa akan cewa baka da wani manufa illa ci gaban jihar Gombe din gabaki daya. Daga ashe mai girma gwamna, idan dai kana so ka kalli Gomben ka a matsayin wacce zaka yi alfahari ita bayan baka nan, to ba kowa bane illa Professor Isa Ali Ibrahim Fantami. Ainihin wato a guguje kira da zan yi na gaba shine kira ce zan yi wa al'umma ta ainihin wato jihar mu ta Gombe. Al'ummar jiha ta wato mafita na wannan tirka-tirka da ake na siyasa yana hannunku ne ga baki daya. Ku kasance cikin dogon nazari da tunani domin ganin cewa waye za ku ba wa amana. Jihar Gombe tana bukatan shugaba ba jagora ba, tana bukatan mutumin kirki ba mutumin banza ba, tana bukatan wanda zai yi riko da ita, tana bukatan mai gaskiya da rikon amana, tana bukatan jajirtacce. Shigo Professor Isa Ibrahim Fantami din nan shine kaɗai wanda yake da fifiko akan waɗannan mutane economically, yake da fifiko akan su educationally, yake da fifiko akan su ta dukkanin kowane irin bangarori. Ya san yadda zai yi ya ciyar da ku gaba. Idan kuna son ku ƙara fahimtar wannan magana tawa, ku kalli hira da aka yi da Professor Isa Ibrahim Fantami da gidan rediyo na BBC lokacin da tana a cikin azumi ko dai 5 ko 7, da yake kawo aka ce yanzu idan ka samu gwamna wani irin abu za ka mutanen gudu. Wallahi abun da ya faɗa dukkan dan Gombe zai farin ciki da shi. Kalli lecture da Professor ya gabatar a cikin jami'ar Jigawa, wallahi san da ya faɗi abubuwa guda 15 da wanda bai yi karatu ba zai tsaya dogara da kansa, sai dai ya taimaki wani ba dai a taimake shi ba. Don haka ashe wannan mutumi din yana da kyakkyawan manufa, yana da tunani kyakkyawa. Sannan mu ƙara gane cewa bai taɓa zuwa ya ce mana shi fa mulkin nan yana kwaɗayinsa ba, bai taɓa zuwa ya ce shi mulkin nan ko ta mutu ko ta waraye ba, bai taɓa zuwa ya ce shi a bashi shi kadai ba. Mu ne muka dinka shiga cikin midiya muna kiran bawan Allah nan, ha Allah ya karkato mana da hankalinsa. Shi yasa hatta a wannan bigire din daga cewa an fara sai da fom na takarar APC, mutane ne suka hada taro da sisi. Abin tausayi, mai sai da yalo ya bada nasa, mai sai da gauta ya bada nasa, mai toye-toyen awara a titi ta bada nata, mai sai da gyaɗa ta bada nata, dattawa sun bada nasu, matasa sun bada nasu, wanda Profesa ya taimaka sun yi, wanda ma bai taimake su ba sun yi, saboda alaƙansu a kansa kaɗai suke. Bahaushe kuma ya ce wai inda baki ya karkata ta nan yawo yake zuba. Da haka wannan mutumin duniya ta yadda ta ce sai shi, don Allah don annabi ga dukkanin wani ɗan takara da yake fatan ya ƙare cikin mutunci da kima. Mu a daidai wannan lokacin a matsayinmu na 'yan jihar Gombe muna son mu ga ya bada goyon baya wa shi Profesa Isa Ibrahim Fantami, kama daga fadar jihar Gombe, kama daga gwamnatin jihar Gombe, sanatocinmu, 'yan majalisarmu, irrespective of wata jam'iyya kake, ka tsaya ka'in da na'in ganin cewa an damƙa Gombe a hannun mai amana. Mai amanan kuma shine Profesa Isa Ibrahim Fantami. In dai Gombe ce fatan, in dai Gombe ne fatan a cikin zuciyarka, in dai Gombe kake kallo a matsayin cewa a kai ka tudun an tsira, ba biyan bukatan kayi ba, to wallahi Profesa din ne. A gurguje nake wannan bayani din. A bara ko in ce bariya an shiga wani irin matsanancin yanayi a cikin jihar Gombe din nan. Ɗalibai suka dinka yin kuka ya za su yi da rayuwarsu. Ɗaliban Gombe da suke rayuwa a Kashari, ɗaliban Gombe da suke rayuwa a GSU, ɗalibai 'yan asalin jihar Gombe da suke dukkanin tertiary institution da yake Najeriya. Wallahi sanda Profesa ya yi batch by batch na yi musu registration, waye ne ya zo ya yi haka? 'Yan Gombe kada idon ku ya makance, ku yi tunanin waye ne ya yi muku lokacin da babu komai a hannunsa, sannan waye ne yanzu da ku ba amana. Kada mutum ya zo ya yi muku daɗin baki, ku dangwala masa kuri'a, ku sayar da kanku, ku sayar da mutuncinku, ku sayar da mutuncin iyalanku. So muke yi Gombe ta tasa zuwa tudun an tsira. A jihar Gombe din nan ba mu taɓa samun wani gwamna malalaci ba. Mun yi mai girma gwamna Alhaji Abu Hashidu, Allah ji kansa, Allah masa rahama, yayi irin ayyukan da yayi kafin ya zo. Mun ga me yayi lokacin da yake matsayin minista. Mun yi gwamna
Alhaji Muhammadu Dan Juma Goje mun ga me yayi lokacin da yake minista bayan mun zaɓe shi ga ayyukansa a zahiri har yau muna gani. Mai girma Ibrahim Hassan Dan Kwambo ya zo ya yi gwamnati a jihar Gombe nan mun ga irin abubuwan da ya na ci gaba balle uwa uba dan majan gidan buba yau na farko wanda ya zo ya ce ya shigo jihar Gombe da aiki kuma da aikin zai fita. Wannan shi ne taken ainihin wato shi dan maje ya yi ayyuka waɗanda hannaye ba za su yi irga su ba. Ci gabansa ne, moriyarsa ne, jin daɗinsa ne. Babu wani aikin da wata gwamnati ta fara wanda zaka ce gashi an yi shakulatin bangarori. Babu, ya riga ya gaje su, ya inheritin din su, ya ɗora a kafa da ya yarda sabuwar tashar Dan Kwambo ne ya fara ta. Yanzu ya karasa ta kuma ya sa sunan Dan Kwambo. Kwarai da gaske saboda siyasa ta ilimi aiki a Gombe. Kishin jihar Gombe. Kishin jihar Gombe ne a cikin zuciyarsa. Dan haka wanda zai zo ya rike maka amanan wannan ayyuka, ya maintain din su, ya dada a kansu. Wannan na sani shine fatanka. Mu kuma wallahi duk jihar Gombe mun yarda cewa babu wani wanda zai yi maka haka din idan ba Profesa Isa Ibrahim Fantami ba. Dan haka muke kira cewa a lokacin da muke tinkaran wannan primary election din nan, za ya kasance za a yi primary election ko kuma za a yi consensus, to muna tabbatar da cewa in consensus za a yi mu tsaya mu duba mu gani, mu ji tsoron Allah yayin zaɓe, mu miƙa wuya kuma babu tawaye, ba jin wani damuwa a zuciya a matsayin ku na sauran 'yan takara. Idan aka ce ga wanda ya dace profesa ne kuma ra masa baya domin shugaban jihar Gombe, in kuma dama primaries ne wallahi tallahi ba ma jin shakkan kowa a jihar Gombe, saboda in dai muddin dangwala za a yi dan a zaɓi mutum, profesa za a zaɓe shi yana nan baya nan, kuma kowa san da wannan. Kwarai da gaske. Har su jagori da shugabannin sun fi mu kunne ai. Sun fi mu kunne. Sun fi mu sanin me ake a siyasa tunda su sana'a su kenan. Kwarai da gaske labari yana zuwa musu. Sun san yadda profesa yake a cikin Najeriya, sun san yadda profesa yake a duniya, sun san yadda Allah ya rubuta soyayyar profesa a cikin zukatan al'ummar jihar Gombe. Dan haka ga mai kaunar mu, ga mai son mu, ya mana fatan profesa ya samu, in ya samu masa addu'a Allah ya fidda shi kunyan al'umma. Masha Allah, malam Baffa Jaka da fari muna godiya da wannan gudunmawa taka. Allah kuma ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa waɗanda aka yi kira domin su ji kuma su yi abin da ya dace. Sai saduwa ta gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.